Fiya. Ban Allah. Ya gai. Ina aka min fili. Hajiya ina kika san ni kyau kuwa? Ai na daɗe ina neman ka. Ni? Nike nema na? Wallahi na daɗe. Ni kike nema? Wallahi na daɗe. A ƙarya ne wallahi. Wallahi ba magana. To Hajiya na daɗe ina son ka kuma Allah ya haɗa. Kina so na? Wallahi. Hajiya don Allah ki daina wannan magana. Wallahi ba magana. Ki daina wannan magana don Allah Hajiya. Ni ho ba ko ne a garin nan. Wallahi ko ma menene? Ke na rantsi da Allah kar ki zo ma ki Wallahi wahala da kanki ba ruwana kar ki zo ki bai kanki wahala. Ni yanzu saboda ni ne dan gidan sarkin mai iskantar Kano ni ga kalanki. Wallahi na da ina. Wallahi biki isa ba. Wace ce ke zaki ganni ni in kin ganni me kiliya yarinya irin ki ganni ki ce kina so na biki isa ba babana kar da yake sayarwa. Wallahi na daɗe ina son kakana da tallan yalo irin su ni zaki gani ki ce kina so na in kin isa Allah tsina wallahi biki isa ba ni zaki zo ki rena hankali mace kamar ke ki ce kina so na ke wallahi ya dai ki je gurin kin ga ki je ki nemi wannan kike so ki gani Musa Ilyasu ko ki nemi dan gidan ganduje kike nema amma ba ni ba wallahi dai dan gidan ganduje amma ni ke mata yan siyasa ce ba irin matar ya girgirba ba ce ke bari in gaya miki karshe ba billahi la ilaha illa wani in gaya miki karshe gidanmu ka tura karan gado zaka shiga kuma ni ki zo kije kina so na amma ni da na da ina ne who are you maza English nonsense idiot prof crocodile ki ga hankalin ki hayya ni zaki zo ki yaudara ba magana yaudara a cikin wannan kina kalar masu yiga mota ni ga nan a kafa nake tafiya kafa ta duk ta daddare duk faso ni zaki zo ke ki ganki ki ganni ki ce kada ki ce ni billahi la ilaha illa Allah in ma na aure ki ina cinye gara zan kore ki ka kore ni mun dai ya aure